kaddara kaddara ta riga fata dan musulmi kaddara ta ka fadawa ya tsallake ba makawa in ta karo ba yadda za ka farrake daure ka ci wannan kaddara kaddara komai zai zo ƙarshe dukkan wahala kai dai ka jure ta kaddara ta afkawa rabu ne Allah ya halitta a nan wajen idan har mutum ce wannan to ba shakka Allah ya mata kyakkyawan sura. Dama tambaya nake. To Allah ya sa na sani amma mu dan matsa gefe mana saboda kin ganin hanya ce. Na'am? Na ce tambaya nake yi. To Allah ya sa na sani. Dama Ibrahim nake nema. Ibrahim yana ciki. Ko za ka kira min shi? To ba da amma bari kira miki shi. Amira, dama zan ganki da gaske? Ashe kina raye? Shi ne kika tafi kika bar ni? Na sha wahala sosai. Rana, zafi, iska duk sun kare a kaina. Ni kaina ina cike da damuwa. Tun daga ranar da idanuwa na suka rabu da gani. Dama kun san juna ne? Mun san juna mana. Har alƙawarin aure ke tsakanina da shi. Alƙawarin aure fa? Don haka ma muka yi wa Ubangiji alƙawari. Shi yasa yanzu na zo don mu cika alƙawarin da muka ɗauka tsakanina da shi. Kuma da gaske ne abokina? Tabbas da gaske ne. Ni ma yanzu haka ashirin nake domin cika wannan alƙawari da muka ɗauka. dan musulmi kaddara ta ka fadawa ya tsallake ba makawa in ta karo ba yadda za ka farrake daure ka ci wannan kaddara kaddara komai zai zo ƙarshe dukkan wahala kai dai ka jure ta kaddara ta afkawa rabu ne zafi da ni daga cikin ƙagin kaddara tun da na yi karo da kaddara Har yanzu kuna nan kenan. Haba Malam Ibrahim bai kamata ka yi baƙuwa irin wannan baka bata wata. Ta Allah mu dan shiga cikin mana ko ruwa ne da dan lemu ta dan taba ko? Kai. Bismillah kin kai ki da muke sake jikin ki nan kaman gidanki ne. Hukumar 'yan sanda ba za ta kyale duk wanda aka kama ya ci amanar kasa kowa ya shi. Dole za a kama shi. Sannan wannan yaro dole za a kama shi a kawo min shi na ba da sati wannan magana. Okay sir. Tun da ya da wukanci. Ikon Allah kaga sun gudu? Tabbas akwai dalilin gudunsu.
kuma ina da yaƙini za su dawo. Za su dawo kamayya? Za su dawo. Na ga wasu binan da gudu kuma da alamun 'yan daba ne saboda nima da kyar na kauce musu. Kaga dalilin gudunsu. Wannan? Tabbas ita suka biyu. To yanzu Allah da annabi mu dan koma ciki. Mu da Allah. Bismillah. Mu je. Karki damu. Na tabbatar kin fahimci zance na. Ina ji a jikina. Kin gamsu da magana da nake faɗa miki. Ina so ka sani kai kadai ne a cikin zuciyata. Ko da zan bar duniyan nan kana nan a cikin zuciyata. Na tabbatar ina miki so na gaskiya Mira. Kira na a gare ki. Ki daina aikata wannan laifin da kike aikatawa. Ina so ka sani kai kadai ne a cikin raina. Burina shine ku yarda da ni kai da abokanka. Mira, da hake zauna mu karashe zancen da muke. Zauna ya. Kai, samu mana ruwa da Allah a wani shago a wajen subhanallah. Ina so ki je ku shirya yanzu za mu fita operation. Amma wannan operation ne zama sirri tsakanina da ke. Ban san kowa ya san za mu ga wannan fita. Ban san kowa ya san za mu yi wannan fita. Kaddara, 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 kaddara. Anya ko kana ganin ba zan bi bayan shi ba ko dan naga ya dade bai dawo ba. Gaskiya ne ya kamata ka je saboda kaga shi ma har yanzu ya jima bai dawo ba amma kar ka dade. Dalili ko kaga halin da take ciki amma ko Dr. Dini za mu kira ni. Kuma fa ka kawo shawara fa dan shi zai fi mu sanin halin da take ciki dan wallahi tallahi ta ban tausayi ka dube take juyi ba. Wa alaikum assalam doctor. Ba shi bane wata 'yan matsala ce dan Allah ka taimaka ka zo. Duka muna tare gaba daya. To shikenan muna daki na. To sai ka zo. Da kuka yi da shi? Ya ce zai zo yanzu insha Allah. Kai sannu. Dukan wahala kai dai ka jure ta. Gaskiya ina ganin sai mun je da ita asibiti. Domin a can ne kaɗai zan iya mata abin da ya kamata in yi mata. To doctor mu je asibitin mana kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Doctor, ta samu sauki ne? Ta samu lafiya alhamdulillah. Amma dai tana buƙatar zuwa asibiti domin a duba ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nurse. Yes. Je ki ɗauko min stethoscope. Addu'a ya kamata kai mata. Ba wannan damuwar da ka sa kanka a ciki ba. Idan kana yawan sa kanka a cikin damuwa,
ya zama kana inkari kenan da jarabawan da Allah ya maka. Amma idan kai shiru kana mata addu'a sai kaga Allah ya bata lafiya. Amma ni ban ma san me yake da ba. Kar ba ka manta. Allah shi ke bada lafiya ba likita ba. Sani, abin da nema yana ban mamaki. Tabbas hakan ne. Amma abin da ya kamata ka yi imani da hakan. Ka ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗaura maka. Wai Umar na ya tsaya. Yawwa na tare a ji daɗin zuwa. Kai haƙuri aiki ne biyu da mutane. A samu da hanya mu ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Masu iya magana sun ce rana dubu ta barau rana daya. Kin gama guje-gujen nan gashi mun kama ki cikin sauki. Sajan Talima, asirinmu da ya toro. Kaddara. Ni ya riga ya wuce aure na. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa zan ci gaba da son ki koda bayan bare na. Fata na kawai shine ki rike min amana. Kada mu. Na maka alƙawari. Zan ci gaba da soyayyar ka ko ba ka rayu ko ba ma rayu duka har in koma ga Allah da sunan ka zan mutu. Da haka ne kuwa da na yi farin ciki kwarai da gaske. Saboda me? Saboda kin kasance tare da ni lokacin da kike doron ƙasa. Haka kuma za ki ci gaba da kasancewa tare da ni a kiyama. Kin ga kuwa ai dole ne farin ciki. Haka ne. Yanzu ma wai sura kwana nawa ne wannan bikin? Malam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani, domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki. Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan ci. Su waye? Zaki ji dalilin bibiyar ka muke mata. Da zarar mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shi kenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan aure ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta da ɗayan mata. Idan ka ga mata aure a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce. Sirri
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku. Kin yi lattin awa biyu. Zan biya haddasu. Ina kuɗin? Nawa ne? 570 hada riba. Riba ko kuɗin ruwa? Yadda kika kira shi. Nawa za ka siye ni? Ban gane ba. Jabir ka kai ni kasa sannan kai zaton za ka fita lafiya. Ina kuɗin mu da kai muna alƙawari. Faɗa ko kai. Ba a koya miki gaishe da customer bane a wajen aikin naku? Me za ka muku? Kunji. Waitress na tambayar ku me za ka muku? Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da shrimps mai sanyi ki kawo min ina jiran ki. Yanzu wa ke nake so dauki asaran wannan abincin? Kila na iya miki uzuri in har saki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri. Dakata Salima. Zuciya ku ita da san mai kulawa. Kar ki kuskure ki tsuguna. So ne ya saba abin da yake so. Kadarar so. Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina. Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel ɗaki mai namba 25. Ije ki jira da zan zo in same ki. Kadarar so. Zan ba masu zuciyarka wata sakon da har abada ba za ka taɓa manta da shi. Ban jin akwai sakon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki. Sako ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na. Babu shakka, yau zan kashe ka na ji. A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar su. Na yi asarar zuwa duniya. Najib ka amsa min. Me ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya Najib. Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni? Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka. Dakata. Da a ce babu zuciya, ƙaunarki da ba ta mini lahani ba. Wannan yarinya da ka gani, Ladidi ke. To, Ladidi wanka, Ladidi mata gwamna. Haka babancin ke mata kirari. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target. To kai wane ne kai? Na Ladidi ne. Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan ƴar gida da? Wai me yasa mama dai kawai nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara yazo sai ce yana so na. Ladidin banza Ladidin wofi. Gaskiya ka ki ƙara zagin nan. Arewa Medium presents Na Ladidi the series. Lost in the city and in pursuit of his mission in the world of glamour, he comes across many hurdles, faces a lot of challenges and passes through several tests. What is his fate despite these obstacles? Find out in Na Ladidi. Da kake takama da shi? Kai mai takamarka? Murzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima. Shi yasa manzo Allah ya ce
falyakun khairan aw liyasmut. Waye kai ne rita kama da shi? Allah. Lalle ka rike bango. Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe ki karbi soyayya ta ne Ladidi? Har sai ka zama Adam ya zo. Umar Shareef. Ladidin Baba. Starring Adam A. Zango, Rahama Sado, Umar Shareef, Amal Umar, and introducing written by Jamil Nafsin, produced by Suleiman Sazisu, and directed by Alfazazi Muhammad. Na Ladidi, coming soon on Arewa Medium YouTube channel.